Assalamu alaikum al'umar Najeriya, za ku saurari wannan waka daga bakin Mustafa Adam Garu. Mai neman karin bayani zai iya samun wannan mawaki a lambar waya kamar haka: 081 48 333 560. A yi sauraro lafiya. Alzagzagi muna nan ba mu ja da baya, ka ja fasinja dole ne su barka, Yahudi har Nasara Buhari na cikin su. Alzagzagi muna nan ba mu ja da baya, ka ja fasinja dole ne su barka, Yahudi har Nasara Buhari na cikin su. Bismillah Allah jalla kalikina, mai ruwa da iska kai ka busa raina, ka kara min ilhama Mustafa a kaina, in isar da sako ga yan uwa masoya. Alzazzaki muna nan ba mu ja da baya, ka ja fasinja dole ne su barka, Yahudu har Nasara Buhari na cikin su. Allah da do salati gun manzo shugabana, wa alihi sahabbaina sasu dai abaitina, ala Hassan Husaini jiko kina manzona, Fadima Tizahara yar gidan manzona. Alzazzaki muna nan ba mu ja da baya, ka ja fasinja dole ne su barka, Yahudu har Nasara Buhari na cikin su. Kullin kiran malan kan gaskiya ne, kaurai da jahilci mu rike addini, salon constitution tsari ne na Fir'auna, wanda ke cikin sa ya san da wannan. Alzazzaki muna nan ba mu ja da baya, ka ja fasinja dole ne su barka, Yahudu har Nasara Buhari na cikin su. Shirme na gatari ya san fadude, ya sare dai akan sa sai ya ga ya lose, duk girma na koji wata rana za ya sose, kai ka gama mulkin bahar majanunu. Alzazzaki muna nan ba mu ja da baya, ka ja fasinja dole ne su barka, Yahudu har Nasara Buhari na cikin su. Sai kashe mutane ake cikin kasan nan, shi ko ya fice yana ta zaga duniyan nan, haba yan kasa ta mu fargade mu gane, ba mu haukaci ba waye zai yi wannan. Alzazzaki muna nan ba mu ja da baya, ka ja fasinja dole ne su barka, Yahudu har Nasara Buhari na cikin su. Matasan kasan nan malan shi ya raine mu, ko da shi fa ko ba shi za a rinka jin mu, mu akan fa malan mun miƙa rayukan mu, alzazzaki muna nan gudu za mu karɓo. Alzazzaki muna nan ba mu ja da baya, ka ja fasinja dole ne su barka, Yahudu har Nasara Buhari na cikin su. Malan zagzagi malami ne na Allah, ni kwana fa sallah da salatun manzon Allah, kullin kiransa ba kamar manzon Allah, kamar sa dai ba za a yi ba kun ji yan uwana. Alzazzaki muna nan ba mu ja da baya, ka ja fasinja dole ne su barka, Yahudu har Nasara Buhari na cikin su. Sai a kama wanda bai ji bai gani ba, wannan ma talauci ne za ya sahi wannan, a dinga yaɗa hotonsu cikin duniyan nan, wai ga masu garkuwa da mutane. Alzazzaki muna nan ba mu ja da baya, ka ja fasinja dole ne su barka, Yahudu har Nasara Buhari na cikin su. Kai da gajin wannan rainin hankali ne, ƴan sanda da sojojin dai da ke kasan nan, Immigration kwastan da ke cikin kasan nan, su ne maciya amanar cikin kasan nan. Alzazzaki muna nan ba mu ja da baya, ka ja fasinja dole ne su barka, Yahudu har Nasara Buhari na cikin su. An ɗauki malam an kai shi Indiya, za a yi mai magani kai ka ji ƙarya, ashe so suke yi su raba shi dai da duniya, Allahu shi ya ganar da malam ya gano. Alzazzaki muna nan ba mu ja da baya, ka ja fasinja dole ne su barka, Yahudu har Nasara Buhari na cikin su.
jafa sun ja dole ne su barka yahudu har nasara buhari na cikin su in nisa na ji ba kasa za ya dawo sassabe nake in an yi ni dai na dawo a kwana dai a tashi mustafa adam na dawo na gaida masoyawa har da mikiyana al zazzake muna nan ba mu ja da baya ka ja fa sun ja dole ne su barka yahudu har nasara buhari na cikin su malamai kasan nan marasa ci da addini da talakawa marasa abun fa hannu mu ake kashewa yau cikin kasan nan da rai da lafiyan mu su kone mu da ran al zazzake muna nan ba mu ja da baya ka ja fa sun ja dole ne su barka yahudu har nasara buhari na cikin su idan damuwa ce ta sa yake mana wannan za mu addu'a Allah ya bashi lafiyan nan idan da hankalinsa yake yi mana wannan Allah ka tarwasa su tun a duniyan nan al zazzake muna nan ba mu ja da baya ka ja fa sun ja dole ne su barka yahudu har nasara buhari na cikin su ya kamata yanzu mu fargade mu gane idan bacci muke yi mu farka yan uwana manyan kasan nan ba su san addini su suke kashe mu yau cikin kasan nan al zazzake muna nan ba mu ja da baya ka ja fa sun ja dole ne su barka yahudu har nasara buhari na cikin su mustafa nake adam ni nake bagaro cikin dai mawaka na kasance yaro kin wake da baiti na bana yan baroro gaskiya zan furta ko zan rasa raina al zazzake muna nan ba mu ja da baya ka ja fa sun ja dole ne su barka yahudu har nasara buhari na cikin su wannan kasuwanci ne kudin sina asusu a ya da wannan cuta ta zagade kasar su su idan ta kama su maganin yana gunsu za su sha su warke mu rasa ranmu al zazzake muna nan ba mu ja da baya ka ja fa sun ja dole ne su barka yahudu har nasara buhari na cikin su akwai wani mawaki dai cikin kasan nan da an tabo shi zai ce asalin sa garbi ne sakare macuci ga haƙi na addini ka ka sakarewa haihuwar kazama al zazzake muna nan ba mu ja da baya ka ja fa sun ja dole ne su barka yahudu har nasara buhari na cikin su babu ilimi gun wanda bai aiki da shi wannan hadisi dahane ya kawo shi yau ta fari ta kare sai ku ce kurun kus yau mawaki ya zamto karuwar bahari al zazzake muna nan ba mu ja da baya ka ja fa sun ja dole ne su barka yahudu har nasara buhari na cikin su ni ina fishi ne da fushin mutane abinda na ji na gani shi nake bayani manyan kasan nan ba su san addini su suke kashe mu yau cikin kasan nan al zazzake muna nan ba mu ja da baya ka ja fa sun ja dole ne su barka yahudu har nasara buhari na cikin su al zazzake muna nan ba mu ja da baya ka ja fa sun ja dole ne su barka yahudi har nasara buhari na cikin su al zazzake muna nan ba mu ja da baya ka ja fa sun ja dole ne su barka yahudu har nasara buhari na cikin su yahudu har nasara buhari